Ban san wani irin matsayi ne Amurka ta wa kanta a duniya ba irin wannan haka. Shugaban ƙasa, shugaban al'umma a cikin ƙasar shi, a kawo hari a zo a kama shi a tai da shi. Ko mai gari ne ai ya fi ƙarfin wannan. Kuma ba laifin komi yayi ba saboda ya ce haƙƙin shi ba za a ci ba. Shi kenan kawai shine laifin shi. Idan har Amurka za ta kai hari a Venezuela ta kama shugaban ƙasarta ta riƙe ta tafi da shi ba ai komi ba. Shugabannin Afirka da suke tsoron Amurka ina ga watakila shine hujjarsu wannan ko? Allah Ubangiji ya sa mu dace amma ban san me Amurka ta ɗauki kanta a duniyan nan ba. Shugaban ƙasa, shugaban al'umma a cikin ƙasar shi, a kawo hari a zo a kama shi a tai da shi. Ko mai gari ne ai ya fi ƙarfin wannan. Ya aka irin wannan sake ya faru? Shugabannin Afirka ba banza kuke tsoron Amurkan nan ba. Amma ina son da cewa ku san da cewa Amurka ba Allah ba ce. Wannan shine hannunka mai sanda kenan. Domin in haka za ta faruwa ga Venezuela, wannan amsa ce ga sauran ƙasashe ƙanana. Amma a bar mantawa da Allah. Shugaban ƙasa a kama shi, a tai da shi.